kenan saboda me ka nemi kuɗi ba ka tara kuɗi ba ka da za ka shi me kenan To yanzu kaman gidan miliyan nawa kake yanzu kin gani? gane gidan ba mu wannan mota ba mu ce wacce duk abin da ke ni nan gwamnati na ba kin gane ta haka abin da ke ya zuwa biyu ki fa birni ce ba mutum wanda ya ganki ya san ba ƙarya kai iya kai wa lissafin ki ya kai yanzu kin wannan motar dole ki da ki dauka misali ki ki dinga zagayawa wa gari duk wannan iska ba yaro babu wanda sai ta kano kanki kare ko zo miki da wata magana ban bakin da ya ko Kuma ya kamata in siya saboda kawo karamar wannan. gidaje masu zafi ke shiga da AC da komai ba ku duk abin da ke bukata normal lissafi ba zai ke ta iso ba Ok, ba damuwa yanzu kamar gidan miliyan nawa kake ga za a siya? da mun abin da so kenan kin gane saboda big girl kamar ki bai kamata a ci tana zama irin wannan ghetto din ba gurin kin ba gurin baya a matsayin ki na waye ya kware ki zo irin ba ya ba ku ne ya ba ku duk muna fi so ki kama VIP like VIP To kamar nan nawa kake ga zan siya? ke san fannin gaskiya fa ba ƙarya area babban area ce ana iya samun miliyan 170 200 a yace dai ta kama ke san ai yanki layi ne ma in so samu ne ki samu 170 Ok, to yanzu bari maka transfer a account. Kai mugu ne. 40. Wallahi tallahi ka ji da Allah ya siya ka. Ba na hana ka zuwa nan ba. Ya zo yana yin kiɗa biya ko. Wanki da guga fa yake yi. Wannan kayan ma da ce gari da ke ta aure. In an baka aiki yanzu ka zana tsayawa ka yi. Wanki da guga? Wanki da guga yake yi. Wanki da guga? Ko sisi ba da gaskiya ne. Nake shirin tura masa miliyan 170? Kin ga nan wanki da guga yake. Wanki ne sana'a ta. ba ce ina zuwa Wanki? Kin ga ne ba shi da ko sisi ya ci. Zai zo da zai samu kuma ya damfare. In ban da Allah ya sa ma irin mu suna zuwa din da kike da tuna mu kuɗi. soyayya maso wani cuta Gaskiya na gode. Kai in aka ce maka mutum nan iska ne bayan da zaka yi da shi wala iskanci ne kawai a iskanci. Fara ta zai.